Illelawa Media, ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙarar sanarwa yadda za ku samu sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Illelawa Media ta ku ce. Da ke kaɗai zan zauna nima. So bai daɗi a kan ki na ganewa, ke ce lamba ta fari na nunawa, komai wahala kan ki ban juyawa, ke ce na gani cikin mafarki nawa. Kin jura wuya a kai na baki asuwa, daɗi wahala da ke kaɗai zan zauna, duk yan hasada su bar mu ba su yawa. Ita daban ce kin bani dukkan ƙauna, san ba laifi ina kira ki a yana. Gaske ga zaɓina, ke ɗai na fi so waɗansu ba su gabana. Kin jura wuya a san ki ba na shakka, ke kin fi dubu guda musa ya girka. Kin cancanta amma ta babu kamar ki, komai zan iya in za a ban auren ki. Tarbiyar taki ce ta sani ya banki. Kin yi murmushi na ji ni tamkar sarki, goban lafiya muryar ki ta zama warka. Na yi kunci ganin kiki san dariya, ko babu kafa ni za na zuwa gare ki. Ya ce ta gari ka ganta mai kyan aniya, ke zan ɗauka na kai wa duk dangina. Masha Allah su ce da ni na yi zaɓi, ke na biyu haka sai ki tsaya mulkin jaya na bana ta zaɓen raina da ke kaɗai zan zauna nima. Illelawa Media, ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙarar sanarwa yadda za ku samu sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Illelawa Media ta ku ce.